Sabuwar fassara. Ai wato ina ganin ta naji gaba ɗaya na kwarkwance. Sabon jarumi. Da ganin ta naji gaba ɗaya tunanina ya katse sai bayan wani ɗangon lokaci. Naji na dawo daidai. Danwa, ba na ganin wannan soyayya ce, kawai a gari na kyanta ne ya ruɗa ka. Na naushe ka wallahi. To waye ma zai yadda yarsa ta auri wannan? Ai ba wata cutuwa a cikin gwaji, kawai matsayin samartaka ne zai sauya. Ka kuwa iya zayyano waɗannan shashashin falsafofin. Ita soyayya ba ƙarya ba ce. Jalele! Amma ba gaskiya yana da matukar wahala ka so wanda baka ma san shi ba. Ka san babu wani abin da zai raba gonar fure da zunzurutun kanshi. Kai ka san me yayi kuwa? Ka sani? Abin da zai kasance a sanadiyar matashi kamata jininsa ya hau, zan bar wannan wakintacen tunaninka. Hatta magidanci ma zaka iya ji da shi, amma fa banda matashi wanda yake cikin soyayya. Me yasa har yanzu kake cike da taurin kai ne? Zarra! Hatta mutuwa gudu take idan ta hada hanya da mai cikakkiyar zarra. Gazali! Wannan hannun nawa da kake gani sunansa Kapci Gatsali. Kai gina. Yana nan tafe.